Malam Jatau. Na'am. Wani saƙo ne nan daga gidan Malam Musa. Oho. A kawo. To, wato, yunwa da nake ji ta faskara. Ni kaina a tafiye nake. Yunwa nake ji matuƙa. Kai, Allahu akbar. In gaya ma naira 10 rabon da na samu naira 10 yau sati ɗaya kenan. To, ga saƙo dai daga gidan Malam Musa an kawo. Na'am, Allahu akbar, dan agaji ya ga shinkafa. To me ke tafa da sakon? Wai kariya garau kura yace da kyau amma ƙara mata igiya. Hakan yayi. Ke wallahi. A lamari ne da a ciki. Billahi lazi. Kosan Sudan ne wannan komai. Wannan ba sani ko daga Turai yake kasa aka raba ka lawo. Yana tare da mutane da dama. To amma ni dai tsoro nake kan wannan mayan ya zo wucewa. Dan kwaɗayayya ba? Aiku ko uwarsa ita ce shuwa ga mai ta duniya ba zai ci wallahi. Dan kwaɗayayya ne baka san halin shi bane. Wallahi baka san halin shi ba. Yunwa nake ji nan kamar an tatse min ƴaƴan hanji na ka nake ji. Sai dai bari. Ya za ka yi? Ya za ka yi? Sai dai mu ci mu sauri. Wallahi ka gani gwanin daɗi ga maiko. Allah sarki. Gashi nan dai shi. Sarkin Mayu ya iso. An tashi leda. Na rantse ma da Allah yau dole ne mu samu ko taya ne cikin mu ya koshi saboda wallahi ba mu jure wannan bala'in ba. Rabona da abinci tun shekaran jiya da na gidan magajiya na sekunin 30. Na tuna lokacin da na ganka ka fito da wannan leda a hannu. Allah ya sa. Romo ya zo wallahi daga gidan man Musa ne ko Alai Tijjani. Wayannan mala'ikun taunafa jarabar duniya bature da faso. Takalman ma ba za ku cire ba don masifa. Ai da shi aka halice mu, da shi aka halice mu. Kai, ni za ka kisan mambike? Ni za ka kisan mambike? Dan mayya. To ai ni da na san halinka, ma tawo in ciro abu ina ci. To ai billahi allazi la ilaha illa huwa. Ko hanjinka zai zazzage. Billahi allazi dai ka fatattake yau ba za ka ci abun nan ba. Akan me? Kuma da ku ce kuma kun ga gidan man Musa kenan. Haba aboki, karmi haka da kai. Allah in dai on. Kwana tare? Mu ci abinci tare? Wallahi bare yi ba. Dan wannan abin ya samu kuma ka ce mun idan ka ci abun nan Allah ya fatattaka ni na raga-raga. Wal Qur'an. Allah ya sa.